Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa Malam Sa Technology Channel, Kano State. Alhamdulillah, yanzu zamu ɗan yi bayani ne dangane da wato system ɗin naɗin coil na ceiling fan a jikin running machine da na haɗa. To yanzu zan yi ƙoƙari wajen haɗa injin da zai dinga abin da zai dinga naɗin coil ɗin ceiling fan a cikin gidansa ba tare da wai a yi naɗi ba sannan a zo a zira. Da fara dai wannan su ne kayan aikin. Misali wannan zan ɗan yi bayani ne haka akan yadda abin zai kasance. Muna da wannan, za mu samar da kwatankwacin abu kamar haka, wanda shi kuma akwai wannan a jiki. Wannan gidan boris ne, a nan za a saka boris, nan kuma za a yi walda, nan ma a yi walda, center middle seta ya zama ya yi center tsakiya. Misali, to ya wanda ce, to daman can akwai rotan mu da za ta shigo sai a zira ta cikin wato ainihin cikin boris ɗin. Kaga ya shiga cikin boris. To sai akwai kuma wannan, shi kuma wanda za a yi connecting ɗin shi ne da wannan. Kaga kamar haka, to shi wannan za a wallace shi ne a haka. Wannan shine simple misali, wayar za ta dinga kasance tana zagayawa a cikin nan, tana zagaya haka, to tana hawa kai sai ta sauko ƙasa ta shiga cikin inda ake so. Wannan shine mai juyawa, in ya juya boris ɗin nan ba zai sa wannan ya juya ba, zai kasance wannan ya tsaya waje ɗaya. Boris ɗin da wannan da rota a jiki da wato ainihin abin naɗin su za su dinga juyawa, suna juyawa, yana naɗa wayar a jikin nan, ita kuma daga ta hau sai ta sauko. Za mu yi amfani da wato ainihin ƙarfe ne mai ɗan mulmulalle haka kamar nan, shi za mu saka a maimakon wannan a daidai nan, shi ma can ɓarin mu saka. In muka saka sai daga wayar ta hau sai ta zame ta sauka ƙasa cikin koɗin, wadda ita fanka za a saka ta ne a haka. In an saka ta wa'annan za su riƙe, to daga an naɗa sai ta sauko nan, daga an naɗa sai ta sauko. Shi kuma nan shine mai naɗin sai ta juyawa. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ismail Mahdi Ismail, an fi sani na da Malam Sa Technology. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara mana kimiyya da fasaha, Allah ya ƙara mana technology, Allah kuma ya albarkaci ƙasarmu Najeriya da dukkanin masoyan Najeriya da kuma masoyan musulunci baki ɗaya. Na gode.